changing out. And allowed to go a long way. William. Hello, kaka. Tanko, ya kake yau? Lafiya, kaka. Kana jin daɗin makarantar kwanan? Kaka. Kaka ina buƙatar kuɗi fa. Na me, na riga na tura ma kuɗin makaranta ai. Kaka jiya an mana gwajin lafiya a makaranta. Sun ce min ina da cutar mandabil. Don haka ina da buƙatar kuɗin magani. Wayyo Tanko, cutar nan ba shi da kyau ba. A ina ka samu wannan cuta haka? Daga wani ɗan ajinmu ne fa na samo cutar. To kar ka damu zan turo ma da kuɗin. Hello? Kaka an ce mu kawo 5,000 a makaranta. Kuma, wannan kuma na menene? Makarantarmu ne suke so su ɗanyi wani program. Sunan shi hypothalamus. Tanko, jika na kuɗin fashin da na amsa wannan watan ya ƙare fa. Zan ɗan ƙoƙota in turo maka da kuɗin. Don Allah ka mai da hankali a aji. Na gode kaka. Insha Allahu zan yi ƙoƙari. Tanko, da fatan ba akan kuɗi ka kira ni ba ko? Kaka headmaster mu ne ya ce mu biya kuɗin carpals, metacarpals da kuma phalanges. Wayyo Tanko, wayannan kuma kayan yakin sojoji ne ko me? Wayyo, wannan sabon makarantar naku ba zai kashe ni. Shi kenan zan je in samu inda zan ciyo ma bashi, nawa ne kuma? Baba ana kiran wayarka. Wayo Tanko ne, ta sanda ya shiga makarantar kwana na daina rike kuɗi. Duk sanda ya kira ba komai bane ba sai dai kuɗi, sai dai ya shi kuɗi. Kaka an ce mu kawo kuɗin photosynthetic da kuma phosphorylation. Tanko, photosynthetic na me? Ka ba wa kaka wayarsa, ba da kai nake so mai magana ba. Tanko, zan zo yanzu nan na cire ka daga makarantar nan fa. Kullum sai yaudarar kakanka kake yi ko? Me haɗinka da photosynthetic da kuma phosphorylation? Kai ko? Abinda na faɗa wa kaka gaba ɗaya a jikin mutum yake.